auren soyayya. Auren so da ƙauna an daura yau muna murna. Hafiz ya zamo ango, Khadija ta zama amarya. Auren so da ƙauna an daura yau muna murna. Hafiz ya zamo ango, Khadija ta zama amarya. Da fari na sanya sunan Allah sarki magagina, sarkin da ya kowa komai yi dare ya yi rana. Yaban dubin basira nake ta doko bai tikana, nake ta waƙar bikin auren soyayya har da ƙauna. A yau na zo ta yaku da murna kun yi aure na sunna. Hafiz ka zamo ango, Khadija ta zama amarya. Auren so da ƙauna an daura yau muna murna. Hafiz ya zamo ango, Khadija ta zama amarya. Ango amarya ku ne yau zan dokawa bai tikana. Farin ciki muke dukan masoya kowa na ta murna. Gode wa Allahu sarki domin ranar ku ya nuna. Ango amarya kun dace alkhairi shine batuna. Ya Hafiz ka rike Khadija ka sa ta murna. Ka zama mallakin ka kai kuma ka zama mai gidanta. Auren so da ƙauna an daura yau muna murna. Hafiz ya zamo ango, Khadija ta zama amarya. Karo dubunnan salatun manzo shugaba dan Amina, wanda ya fi kowa gata gurin Allah gwanina. Sa sahabbai da alayensa manzo mai Madina, sunnarsa ce an taura aure da su har da ƙauna. Amarya ki sanya ango na ki farin ciki har da murna. Hafiz Khadija sai kura ya aure sunnar mahaifina. Auren so da ƙauna an daura yau muna murna. Hafiz ya zamo ango, Khadija ta zama amarya. Amarya kiwa angon ki biyayya wa gudu baja da baya. Komai in yi saki mai dan Allah babu jayayya. Adalci Hafiz na san ka da shi ba batun karya. Mai ilimi a koyaushe bai ki da ba babu sanya.